Yaya akai na fara harkar wake, Allah ne ya sani ni ba ni ba. Zancen zuciya a yau ya fita fili, ga amsar tambayar kuma soyana. Zan fara lamura sai na sanyo, sarki na ubangiji sarkin kowa, mai mulki a ko'ina sarkin komai, Allah na ubangiji karɗan baiwa. Sako ne zana miƙa ga masoya, domin yanzu ni da ku mun zama 'yan uwa. Buɗe kunnuwa ku yo saurara, domin zan amsa tambayar ku masoyana. Shimfiɗa mataki daga farko, a garin Gombe nan aka yi haifana, a unguwa ta Idi mai kyawun suna, bayan maternity a kwatance na. An haife ni kuma an karaɗan suna, Ibrahim lakabi na mahaifana. Na taso cikin kulawa mai kawa, ko daga nan na yi godiya ga iyayena. Na tuno firamare can makaranta, na san dai ina rubutun labarai, har wasu ma abokanai na wasu ce min da alama a gaba za ka zamo jarmai. Ni kuma ban kula da wannan maganar ba, Allah dai shi ya zama sanin komai. Daga farko ina rubutun labarai, yanzu kana zam cikin rubutun wake na. Allah ne ya sani ni ba ni ba. Waka kan in fara rera ta a fili, na sha in rubuta waka ban hau ba. Gashi a lokacin ina so in rera, amma kuma shekaru na basu kai ba. Domin lokacin ina yin makaranta, a matakin sakandare ban nisa ba. Amma tun da na yi kandi dodar, sai gani ina ta rera waka ta da kaina. Wakata ta fari ba zan manta ba, babbar ganga hakan na yi mata take. Tun daga lokacin na buɗe gwagwalwana, da tunani ya zo ya yi mun babake. Wani sa'in cikin mutane in kaura, in koma a gefe ba mai mini take. Har wasu ma cikin abokai nawa sun ce na samu damuwa a gwagwalwana. Allah ne ya sani ni ba ni ba. Jama'a sun ka fara gane ina waka, sai suka fara bibiyar al'amarina. Wasu in sun ji sai su ce mini in dage, sannan na yi haƙuri a dare rana. Wasu ko dariya suke yi a gare ni, kai har ma su je suna yin zunɗena. Wasu cikin abokanai na ce min in yi haƙuri kar na duba mai yin zance na. Na tashi lokaci baya dako, sai aka fara bani waka ta biki ma, sai aka fara bani waka ta siyasa, har wakar gidan sarauta mai dama. Waƙoƙi daban-daban duk a gare ni, sun zamto abin iyawa ne su ma, domin addu'ar da umma take mun, har da abokai da wanda nake yi da kaina. To yau gashi sannadin harkar waka, har na je ni Bauchi, na je ni Kaduna, na je Jos kwata da birnin tarayya, kuma na je ni Yola domin wake na. Ita ko dai ta dawo tumbin giwa ma, wani sa'in a can nake harkokina. Na yo godiya ga sarki Rabba, mai bani ruwa a lokacin numfashi na. Haƙuri ne ya sa ƙwarewa ta iso min, na
ina tuna lokacin da nake yin kuka, ko barci ya kaurace mini in farka, in zauna a zuciyata ina saka. Har abada ba za na manta fa da kai ba, yayana Kabiru Kebi ina yinka. YKG da dukkanin ku masoya, ciki da wajen Gombe na yaba da masoyana. To a takaice dai masoya ga amsar, kuma na zayyana ta domin ku fahimta. Dama tambayar da kun kai a gare ni, yaya aka yi na fara harkar wake ta. Hakuri ne ya zan mataki daga farko, sai hikima da rabba Allah ya hukunta. Ba za na yi fariya da iyawa ba, domin har yanzu ni ina dan koyo na. Allah ne ya sani ni ba ni ba.